ajama barkamu da zuwa Sahuda Online TV kada amanta danna bana subscribe domin ci gaba da samu update namu kai tsaye da zarar mun daura a yau mun zo muku da update ne akan fine network dama da yawan ku kun sani akan kawo update akan abun da ya shafi fine network kuma yanzu aka fara insha Allah daga yanzu zamu ci gaba da kawo muku update akan abun da ya shafi fine network update din mu akan fine network yau guda biyu ne na farko akwai update akan abun da ya shafi tashin farashin pie a kasuwanni sannan kuma na biyu ko akwai update akan abun da ya shafi open mainnet na pie network kamar yadda kuka sani kamun nan mun shiga cikin wannan update din mu na farko dai akwai muhimman abubuwa guda uku da ya kamata ku sani kam open mainnet na pie ya faru da kowanne pioneer sana mu na farko abun da ya kamata kowanne pioneer ya kawo a cikin ransa shine maganar KYC ya tabbatar ya shirye yin KYC kuma yayi KYC idan bai yi KYC ba ya tabbatar ya ta da duk abubuwan yin KYC muhimman document guda uku zuwa hudu kamar haka na farko akwai NIM premium slip wannan shine na farko sannan na biyu akwai standard NIM premium slip shi ma ana yin KYC na file da shi is acceptable na uku kuma akwai driver's license shi ma na ɗan Najeriya kenan ana yin KYC na file network da shi sai kuma na ƙarshen su wato shine international passport su ma acceptable document ne wanda ake yin KYC na file network da shi so bayan ka yi KYC successful the next thing shine maganar transferable ɗinka a tura maka coins ɗinka zuwa wallet ɗinka domin ka fara yin hada-hada ka fara shan roman dumakai na file amma muna jira hankali mutane da su tattala abun su su ajiye har zuwa lokacin da za a more abun yanda ya kamata so bayan an tura maka komai ka tabbatar ka adana passphrase ɗinka inda ya kamata ka ajiye duk wanda sai yake ajiye passphrase ɗinsa a cikin Gmail account ya maza ya je ya zare a ciki ya dawo da shi ya rubuta a wata takarda ya ajiye a cikin locker inda ba zai taɓa mantawa ba saboda da yawan cases da muke samu yawanci waɗanda suke ajiye na sace mutane file yawanci masu ajiye passphrase ɗinsu ne a cikin Gmail account wanda ni kai na yi wannan survey ɗin kuma na gani hakan yana faruwa saboda haka kowa ya tabbatar ya ajiye passphrase ɗinsa a inda ya kamata ya adana sai kuma update ɗinmu na gaba shine akan abun da ya shafi tashin farashin pie a kasuwa me ya kawo hauhawan farashin pie a kasuwanni wanda gashi nan muna gani a wasu gurare dala 43 wasu gurare dala 42 a wasu gurare ana siya farashin pie dala 30 da wani abu da uku a wasu gurare dala 35 har ma wuce haka nan so har ma wuce haka nan ana samu a wasu gurare da dama so abun da ya kawo hauhawan farashin pie ba wani abu bane ba illa update da aka saki akan Twitter handle wato newspie.app su suka saki wannan news din wanda pie blockchain suka yi sharing da kuma BSC news su ma suka yi sharing na wannan news din kan cewa open mainnet an fitar da wannan abun din wanda daga cikin abun da suke dogaro da shi suke cewa why does pie network launch the mainnet abun ne sa ake so ai mainnet na pie saboda a samu damar hada-hadan pie da dai shauran su so kuma ita pie kuma duk abun da za ta yi galibi sai ta fara da mai da gwaji tukuna kamun na azo ai na gasken gaske kowanne sai an yi da gwaji kamun na azo ai na zahiri saboda a nan za a gano kurakurai da kuma weakness na project din sai a gyara ina ne aka samu lapses sai a gyara sai kuma abu na gaba a ci gaba da samu more users a gane pie ya ci gaba da samun karɓuwa a gurin al'umma wanda kamar yadda muka sani dai a baya dai pie kullun kara samun haɓaka take tara samun karɓuwa sai kuma na uku ko na hudu acceptance by merchant yan kasuwa su ci gaba da karɓan pie wanda yanzu haka nan yana kan bunƙasa yan kasuwa mu suna nan suna ta karɓan pie sannan a hankali sai kuma na gaba shine mene more opportunities ci gaba da ba mutane dama muke kamar abun da ya shafi yin hackathon ka zo ka kera application ɗinka a baka kyauta da dai shauransu ka zo ka baje kolin basiran da Allah ya baka da baiwa da Allah ya baka a ma kyauta sai kuma larger ecosystem wato ya zama na su ne mafi girman project a dandalin cryptocurrency ko kuma akan blockchain a duniya da yanzu a yanzu haka na daga cikin burukan pie kamun a shiga ainihin open mainnet sai kuma larger ecosystem yes haka ne so wayannan su ne manya-manyan bayanan da ake bukata kamun a shiga ainihin open mainnet wanda dai open mainnet da sanin kanmu ne daga March zuwa June ne ko na wani shekara mana wannan shekara da za a shiga daga ciki is possible a mainnet domin idan ba a shiga a wannan shekara da za a yi ba to da wuya open mainnet ya wuce mene zuwa 2025 idan kuka manta open mainnet na pie
lockup ɗin da muka yi a farkon al'amari ya tsaya ne a year 2025, so bai kamata open mainnet ya wuce 2025 amma kuma ba mu fatan yake haka insha Allah.